A yau dai na ce bari in nuna muku yadda ne wannan editing ɗin a CapCut. Da farko za ka sa kaya ka ɗauki kanka kana jujjuyawa ta hannun dama kamar sau 7, sannan ka sake canja kaya su ma ka jujjuya kamar sau 7 daidai da wancan. Sannan sai ka zo ka shiga CapCut ɗinka, da nan sai ka shiga new project inda zai nuno maka recording ɗinka, sai ka selecting bidiyon da ka fara yin recording ɗin. Ga nan na sa shi a cikin CapCut. Bayan na sa shi a CapCut zan je daidai inda na fara juya sai in yanka in tsaya daidai wurin. So daga inda ka fara juya daga nan za ka yanka. To ga yanan na datsa wurin, so daga nan sai in je gaba daidai inda na tsaya inda nake bukata shi ma sai in yanke, sai in goge, sannan in sake ɗauko ɗayan shi ma kamar yadda na yi wancan haka zan yanka daidai inda na fara juyawa. Kuna gani shi ma dai ga yanan. To bayan nan yanzu ina yin kalo ne, ga nan na gyara hasken. To daga baya sai in dawo, sai in yi selecting wannan bidiyon wanda ina jujjuyawa, sai ka ƙara mai gudu ka kai shi wajen 82 haka. Shi ma ɗayan editing ɗin ɗayan rigan ita ma za ka yi mata the same thing yadda kai ma wannan, shi ma ka ƙara mai gudu ya kai kamar 80 something speed ɗin. ga yanan kuna kallo za ka kai shi 88 ko 40, adadin dai yadda bidiyon ka yake da tsawo sai da abin zai bada ma'ana. Daga nan sai ka shiga effect, ka zo ka shiga can za ka ga an sa motion blur a can gaba. Ga yanan na ƙara motion blur, ga yanan yana yin saving. Bayan ka gama sai ka sake koma effect ka shiga body effect. A can ƙasa za ka ga wani abu da aka sa afraid ko ya zan kira shi, ga yanan dai mai kamar motion blur ɗin nan, sai ka ɗora shi a bidiyon ka. Bayan ka ɗora shi sai ka yanka daidai su wannan speed bidiyon da ka ƙara ma gudu na jujjuya a daidai setin su za ka yi. Kana yi kawai sai ka exporting. Ga yanan muna exporting, da bayan ka gama saving shi kenan sai ka ɗora a inda kake so ka ɗora. Na gode, mu haɗu a na gaba.